cikin girmamawa da darajawa da martabawa zuwa gare ka Abdul Turaki. To Abdul Turaki gaskiya sako baya zuwa, sako yayi karanci, wallahi baya zuwa. Wato mutanen local government ɗita suna yin abin da bai kamata ba, samarin su. Wato za ka samu mutum yana shekara 20-24 kawai da ya ji shi da 'yan kuɗi ɗaruruwa ba zai fito ya haska birni ba, kawai sai ya je ya kama neman fili yana siya wai shi aure zai. To a gaskiya ina buƙatar ka ƙara ja mana hankalin matasan garinmu, wato suna zuban mana da mutunci na capacity baya zuwa. Wato Abdul Turaki har yanzu dai kai kake ƙara wayar da kan mutane a Afirka gaba ɗaya ta wajen baza capacity. To a nan ma ina miƙo saƙona gare ka da fatan a turo mana da wakilci, ko da baka samu zuwa ba ka zo garinmu a wayarwa da matasan garinmu kai wajen baza capacity, domin billahi lazi wata guba ce ta shafe su ta siyan fili su aure, kuma abin da bai kamace su ba shi suke yi. To mu dai muna ta yin iya namu kokarin muna nuna musu, amma sun ki ɗauka. Amma sako in ya zo daga gare ka zai fi zuwa yanda ya kamata. Matasan mu wallahi lalacewa suke yi.